saraki na Allah mai halin kirki. Sadaukin garin Misau mai gidana jamu muje mujan zaki. Dattijan arziki bari dan yaki kake ba da mamaki. Ka zarce ayi maraki, rana kake mai rabon aiki. Waƙar ka nake cikin shauki, na wisu adanka ya burkita suka yo tafiya na kasaita. Garkuwa kake mai tsare yaki, mai nasara kuma kai ka ɗau tuta. Mai halin girma saraki ado na gari waƙar ka na ita. Kaki da algaita, kai yo ɗamara na kasaita. Ka zarce wa'yansu ƴan mita, duk inda na zagaya sai na ji ana ta yabo na halinka. Yara manya matasa da tsofaffi sun ce a gaise ka, domin ka kyautata musu shi yasa ni ma na mawaka. Makiya sun ganka sun barka, da mana sarki na albarka. Da zuwanka ake ta yin shuka, jirgi ka zo kake ka ɗauki mutum ka ɗauki kayansa. Sai kuma garin masoyi dai aka ce baya zama nesa. Da bisa duk wanda ya yi mata warge yanzu ta kalli bayansa. Biki a hangen ka ne nesa, tambaya ko yana bidar amsa. Akwashi kuma ya wuce tasa, kai kusa mini tambari har da kakaki waƙar sadauki ne. Alhaji Ibrahim Baba Umar shi mai gidana ne. Gashi mai kyauta da hali na kirki kuma mai son mutane ne. Gashi hamshakin sadauki ne, kuma shi din ai saraki ne. Na san dai yanzu kun gane, ruga ta tukunya bango majingina na al'umma. Zaki in ya fito kura kuma sai dai ku kalli ta koma. Shi ɗaya ne amma kwarjininsa ko ya zarce guda goma. Waƙar ka nake cikin hikima, mai sarauta mai halin kima. Ka sa maƙiyanka na dama, aikawa lafiya tafiyar ka a sannu kake cikin tsare. Mu kai muka rirrike mai gida a gare mu kana da tasiri. Zauna dai lafiya ɗan gado halinka ya zamo jari. Dan kana rabo na alkhairi, ka ba ma waɗansu ma jari. To Allah ya biya da alkhairi. Kai bu na kaya kake ba a dannawa in aka ɗauka. Duk wanda ya ƙoƙarin ɗauka ba tsari kamar suka. Kai mai rumfar kara sai ka tare ga hadari ta bayanka. Gamji shasara da masuka, yau ma waƙar ka na doka. A gare ka nake ta san barka, sadaukin garin Misau mai girma lallai yana da tattako. Kuma ya riƙe rabbana domin haka ya zarce wa ƴan turko. Ni daga nan gwani na ni tambaya na kai ina nako. Shi sadauki ya ce a gaishe ku, shi mutum ne da ke da tattako. Mun gode gudunmawa naku, to na buga tambura na sadaukin Misau don mai gidana ne. Alhamdulillahi ya sarki Allah masani na komai ne. Mai yi mini arziki mai share dukkan damuwa na ne. Ani da abun riko dan Aminatu manzo shi madafa ne, kuma shi din shugabana ne. Ai kawo halal Misau ne, sarkin waƙan sadauki ne. Sadaukin garin Misau rabbana ya riƙa maka ragamal mulki.